ashe yawa hai ku ba ni kiɗin shugaban ƙasa wanda muke jira to ashe dai mulkin su ne a samun takura 2023 ashe ka zama zakara ni dai ba na bin layin 'ya'yan bara to ashe dai wuta da daraja take gun mai kira to an ba sado ya dauki nau'in wakar na ce ka san wani murhu tabbas sai dai ice Aliyu bin Abbas ya ce na yo wakar har na ce waziri kai muke kira na gode